da rama wallahi. Harkokin dama. Harkokin yanzu harkar nan sai hakuri wallahi da ya maka. Sai dai mu ce da kawai Allah ubangiji Allah ya taimaka mana Allah ya rahama mu sai. Kai ba ma shugaban abokina ma ya ce min yana zuwa akwai aure gare shi kuma dai har yanzu bai zuwa. Lafiya. To bari na ji shi ko lafiya har yanzu ne bai zo wajen Bai nan. cin jiya ba. Kasa harkar dai sai da kira. Eh bana ga samun shi limo shi. Assalamu alaikum. Wai alaikum salam. Ya ma zo wallahi abokina. Ai ga aure ya zama. Aure ya zama ga san ba gora ma ne ba da dama. Abokina ta fi lokacin da. Ya Ya gani da ya rubutu. Ka mu jima ba mu kara ba mu haɗu ba mu kan fara gaisa Allah. Abokina da Allah ina da aure wani sati na zakuwa kamar nama da ke so ya sai yawa ka gane ina so ya sai nama da yawa wanda bai isa mutane sun zo da nan boshen haka da dai wani shi ne hakan ga dai ina ake samun nama na kwarai Dinde nama na sai ka je ku baki. waje Sai ka je ku baki a nama. Layayye kuma Bage dai. Bage ba. a to da kyau ina jin labarin ko bage dai ina jin labarin ko bage amma ba san ko ana sayar nama ba amma ina jin labarin ko sosai In ku kashe ku bage wala su kama maki arfan nama akwai nama mai kyau mai lafiya. ana hajjin nan Mai kyau da kyau masu mai masu tafshi wannan kai ko ni bushe ke din. namu da yake ta kuwa ne. Ba ma mu yi wajen shi. Wannan akwai kiliyan mu na can ku bage. a kuna da kiliyan kenan Muna da kiliyan da yawa da yawa. ana samu kannan walkunan na shanu Da kyau malakun da gaske kana samun su da sauki. A kananan yara da sauki suke sai ka zo ku bage. to salama zai kenan dan Allah kai mu sai zo da mota mu shiga Awo insha Allah ka zo da mota wuce. na gode kenan baba Wallahi sai ma da babu ranar zuwa ku waje nan saboda ku waje da kan gani gari ne mai lafiya. Gari ne tsabbatacce. Sai ka ga ba mu na zo. Wannan daga naki. Wallahi wannan daga abu gana ne to wallahi da dogon dutse. Wai yanzu ka ga nama yake so. Shi ne nace mai shirya mu ku waje nan na da abu nama. Kasuwancin namu ya tashi tun ka gani. Haba yanzu haraka ce nace maka abokina kamu ne. To abokina yanzu dai zan nan ga in tayin ga uwar gida ta koya ana. Dan saboda ta na ce mata nan samu abin nan karwa yanzu da ranan nan. To abokina bane binka. Abokina to kana ka taso mu tai koko koya ana. Matsalar ka abokina yanzu kai dai ka zauna da yanzu saboda yana da yabo da ruwa in ka tayi kai abokina ba da kai ba.